A kowane lokaci dai idan aka kira sunan ciwon sankaran mama, abin da ake fara zuwa zuciyar al'umma shine ciwon ya shafi mata zalla. To sai dai abin ba haka yake ba. Ciwon yana shafar dukkan jinsi na maza da mata. Cutar sankaran mama ita ce mafi muni a tsakanin mata wadda ta hallaka mutane sama da 12,000 a shekarar 2018. Bincike ya tabbatar da kusan kaso 23 cikin 100 na duk cutukan daji da al'umma kan kamu da ita. Kaso 1 cikin 100 na maza ne ke da haɗarin kamuwa da cutar sankaran mama. Sai dai shafin Guardian Life ya bayyana akwai yiwuwar karuwar maza masu fama da cutar zuwa kaso 9 cikin 100 a Najeriya. Hakan ne yasa a wannan karin likitoci irin su Dr. Lawan Abdulrazak Ali suka tashi tsaye wajen kiraye-kiraye ga al'umma da san cewa ba wai iya mata cutar ke shafa ba. Dr. Lawan ya ce duba da yadda mutane ba su da wayewa kan cutar sankaran mama a jikin maza ne yasa ta kan fi hadari a gare su. Ita wannan cuta ta sankaran mama wato breast cancer kenan, al'umma ya kamata ta fahimta cewa ba wai iya mata take shafa ba, ana samun wasu lokutan takan kama maza ma. Duba da yadda yake akwai karancin wayewar kai a cikin al'ummar mu game da yadda ita wannan cuta take iya kama maza, ya sa ma ta kan mafi hadari a jikin maza idan ta kama su, saboda yawanci takan zuwa ne a ƙarshe irin ta yi girma ta gawurta sosai ta yadda magance ta ma yana iya yin wahala a wannan lokacin. Almuhim dai da cewa ba ta fiye kama mazan da yawa ba, saboda an gano cewa kusan kaso 1 cikin 100 na sankaran mama ne yake iya shafar maza, amma dai takan faru kuma yana da matukar muhimmanci al'umma su kula domin a dau mataki akan lokaci yadda ya dace. Dr. Lawan ya kuma bayyana alamomin cutar da ma yadda take shiga jikin dan adam. Alamominta a jikin maza kusan duk ɗaya ne da yadda yake faruwa a jikin mata, sai dai maza su fahimci cewa zaka iya jin dan kullutu a mamanka, sannan kuma wani lokacin yakan iya fashewa ko ya ringa kawo dan canjin fata gurin ko makamantan haka. Ana iya samun ƙarin haɗarin yiwuwar kamuwa da ita sankaran mama a maza, musamman wayanda suke dama suna da girman mama. Irin wayannan sun fi haɗarin kamuwa da ita sankaran mama. Sannan kuma kamar yadda yake a mata, duk wanda yake a dangin su akwai masu ciwon sankaran mama wayanda suka taɓa yin breast cancer, to shi ma yana da haɗarin yiwuwar ya kamu da wannan sankaran maman kenan, saboda an gano cewa tana iya bin family kenan. Wanda ko ya taɓa samun wani ciwo na mama a baya ko kuma ya taɓa samun ciwo na 'yan maraina ma, shi ma yana cikin haɗarin wayanda za su iya kamuwa da sankaran mama. Lawan Abdulrazak Ali ya kuma ji hankalin maza da su kula da mamansu, kuma da zarar sun ga wani canji su garzaya asibiti domin duba lafiyarsu. Ya ce yana da kyau a ci gaba da wayar da kan al'umma cewa ba iya mata cutar sankaran mama ya shafa ba. Hawalir Gwangwazo, Premier Radio.